masoyinmu na faɗin Nijar baki ɗaya. Ni ce dai taku har kullum wato Aisha wacce kuka sani da Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzarsu wato Hajiya Izza. Barkanmu da azumi. Allah Ubangiji ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Ya sa muna daga cikin ƴantattun bayinsa alfarman wannan watan Ramadan ɗin. Ina mai albishir ɗin sanar muku da cewa ranar sallah da washe garin sallah za mu gabatar muku da shahararren wasanmu a CCOJ da ke birnin Yamai. Kada ki bari a baku labari, ku zo mu haɗu da ni da ku a filin CCOJ da ke garin Yamai domin mu zuba izza amma ta hoto. So